wallahi ba zan yadda ba. Me aka yi maka? Ba wannan kawun nan naki ba ne? Wanne daga ciki? Tiƙeƙen nan ko tsilan nan? Wannan tiƙeƙen mana. Me ya maka? Babana ya zane fa. To yanzu ka daina kuka, zan sa arama ma. Assalamu alaikum jama'a, sunana Sa'ad Sani, wanda aka fi sani da Lucas na ma'abuta kallon fina-finanmu da waƙoƙinmu. Wannan shahararren fim da ke gira mai suna ɗan iya. Za mu saka muku shi a manhaja mai suna Netflix 31 ga wannan watan August. Kada ki bari a baki labari, kada ka bari a baka labari. Mun gode. Ko kukan za ka yi ko ko gashin za ka ma? Kuka nake son na haɗa da ga ne ta yi kukan ka ki ma yi kukan zan cika mana yi. Oyo Allah ya yi Kin san me ke faɗa kuwa? Yaro ya min laifi ina son ɗau mataki, kina cewa na yi haƙuri? Wallahi na san akwai wani tsaye da ka saƙe tafuka a cikin gidan nan. Da kyau ma ku. Da kyau. Na shiga uku. Na lalace.